haifi Alhaji Aminu Ado Bayero a shekarar 1961. An kuma naɗa shi a matsayin sarkin Kano a cikin jerin sarakunan Fulani na 15 a jiya 9 ga watan 3 na shekarar 2020. Kuma shi ne sarki guda ɗaya tilo da ya taɓa karɓar sanda sau biyu a tarihi. An ba shi sanda lokacin da ya zama sarkin Bichi, sannan kuma bayan ya zama sarkin Kano nan ma ya ƙara karɓar wannan sanda. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero dai ya halarci makarantar firamare ta Kofar Kudu, sannan kuma bayan ya kammala firamare ta Kofar Kudu ya halarci Gamman Secondary School a can birnin Kudu, ya kuma karanta aikin jarida wato Mascom a jami'ar Bayero. Sannan kuma bayan ya gama wannan jami'ar Bayero da ke nan Kano ya halarci wata jami'a a can garin California na kasar Amurka kafin ya tafi hidimar bautawa ƙasa. Ya kuma yi aikin hidimar ƙasa a gidan talabijin na NTA. Bayan kammala aikin hidimar ƙasarsa, sabon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi aiki a ƙarƙashin kamfanin jiragen sama na Kabo Air a matsayin jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin. Sai kuma a shekarar 1990 mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya zama cikakken injiniyan gyara jiragen sama. A shekarar 1992 ne tsohon sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin ɗan majan Kano hakimin Dala. Sannan kuma an taɓa naɗa shi a matsayin ɗan biran ɗin Kano. Daga nan ne dai likafarsa ta ci gaba ɗagawa har zuwa turakin Kano, har kuma zuwa sarkin dawakin tsakar gida a shekara ta 2000. Sai kuma tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu ya naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin wamban Kano. Daga nan ne ya baro Dala ya dawo ƙaramar hukumar birni a matsayin sabon wamban Kano. An kuma ɗashi a matsayin sarkin Bichi a shekarar 2019. A kuma daidai wannan lokaci wato dai a jiya 9 ga watan 3 na shekarar 2020 na watan Maris, Allah ya kaddara wa Alhaji Aminu Ado Bayero ya zamanto sabon sarkin Kano mai daraja ta 1. Jim kaɗan bayan kaucewar sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu. Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gabana nan kuma ba duka za a game sarki ba. To Allah Ubangiji ya taimaki sarki ya ƙara wa sarki lafiya.